Wannan bidiyon zan yi shi ne akan mutanen da suke karɓan bashin banki kuma da su ƙi biya. Wato wannan tsarin shi ne wanda CBN ta ƙaddamar da shi a shekara ta 2020 daidai cikin watan Julai a ranar 13 ga wannan watan. Cewa duk kwastoma ɗin da ya ci bashi na banki kuma ya ƙi biya, to za a cire kuɗin daga kowane banki. Bari ku ji yadda tsarin yake a cikakken bayaninsa. Wato misali ka je ka karɓi kuɗi bashi a banki mai suna Standard, sai kuma ka je banki mai suna Global sai ka je karɓi kuɗi shi ma. Kuma lokacin da ya kamata ka biya kuɗin a wancan bankin na Standard ɗin ya yi ba ka biya ba, har lokacin ya wuce ba ka biya ba, kuma ka je ka ci gaba da amfani da account ɗinka na cikin Global. Tunanin cewa kuɗin da ka karɓa a bankinka na Standard ɗin nan ka ci bilis, kuma ba wanda zai ƙara tambaye ka kuɗin, hasali ma ba a san da shi ba, sabida inda ka je ka buɗe account yanzu kuɗinka duk ka mai da shi a nan. Wataƙila kuma ka je wani bankin na uku shi ma ka je ka ƙara buɗe account kuma ka ci gaba da mu'amala da shi. Tunanin cewa ba za a iya bibiyar ka ba kuma a cire wannan kuɗin. To wannan tsarin na Global Standard Instruction wanda ake ce masa da GSI, haɗaka ne tsakanin bankuna da CBN da NIBSS da dukkanin wasu ma'aikatu waɗanda suke da lasisi suke mu'amala ta kuɗi. CBN ta riga ta ba su lasisi, dukkaninsu haɗaka ne. Bi ma'ana, ka karɓi bashinka a cikin bankin Standard wanda ka ƙi biya, kuma ka je ka buɗe account a cikin wani banki na Global, ka je kuma ƙara buɗe account a wani banki daban. Ka ga account guda biyu ka ƙara buɗewa kenan, kuma kana ci gaba da mu'amala da su ba tare da ka biya wancan kuɗin da ya kamata ka biya na bashi da ake bin ka ba. To wannan tsarin zai ba wa bankunan dama na su bibiyi account ɗinka su cire wannan kuɗin da suke bin ka. To inda matsalar take a nan shi ne, wani lokacin ma kai sabida ka riga ka saki jiki ka manta, ka je ka ajiye kuɗi wanda kake so ka yi amfani da shi wani muhimmin abu kana taro. To idan an tashi cira ba wani shawara, sai dai kawai ka ji alert na wannan kuɗin ya fita na recovery, wato mayar da wannan bashin da ake bin ka. Shi kuma ana amfani da BVN ɗinka ne. BVN ɗinka duk zai gabatar da account ɗinka da kake da shi a kowane banki. A don haka idan dai ka san ka ci bashin banki, to ka yi ƙoƙari ka samu ka biya wannan bashin. Sannan kuma ka kiyaye cin bashin banki, sannan ka je wancan ka ci, ka je wancan ka ci, tunanin cewa ai ba za a iya bibiyar ka ba. To zancen gaskiya wannan tsarin na GSI wato Global Standard Instruction ya ba da dama idan kana amfani da account ɗinka a wani bankin ka ci bashin su ba ka biya ba, to idan ka je wani bankin ka buɗe account ka ci gaba da mu'amala da su kuma ka ƙi biyan wannan bashin, to bankin farko da ka ci bashin suna da dama na su je su nemi approval a cire wannan kuɗin da yake account ɗinka domin mayar musu da kuɗinsu. Sabida haka a kiyaye, ina fatan an fahimci wannan tsarin na GSI. Kuma matsalar shi ne, idan ka ci gaba da cin basussuka ba ka biya, wannan zai taɓa abin da ake ce masa credit score. Wato duk lokacin da ka je neman bashi ana bibiyar record ɗinka na baya, kai mai biyan bashi ne ko kuma mai taurin bashi. Idan mai taurin bashi ne ba ka biya, to irin wannan abin yana taɓa record ɗinka. Shi yasa hatta masu neman loan na ɗalibai, wato NELFund, Nigerian Education Loan da ake bayarwa bashi ga ɗalibai domin biyan kuɗin makaranta da abin da za su da shi na masarufi. Idan kana da irin wannan tsari na taurin bashi kuma aka yi reporting ɗinka akan wannan har aka hukunta ka sannan aka karɓi kuɗin da ƙyar, to zai iya baka matsala a neman bashi na gaba. Wannan shi ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan da neman tambaya ko ƙarin bayani, za ku iya yin shi a comment section. Muna fata za a daina taurin bashi. Kafin nan nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba.